بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد خير خلق الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الجر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci gaban karatun littafin Ishmawi za a saurara, za mu dora daga inda muka kwana a baya, fatan Maula subhanahu wataala ya mana jangora. Kamar yadda muka ji bayani kan ladubban sallar juma'a guda 8, yanzu kuma za mu saurari a uzurori da ashgal wanda in ɗayan su ya afkawa bawa in ya bar sallar juma'a bai saba ma shari'a ba, saboda akwai uzuri, la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Masha Allah. Wa amma al'adhar, amma uzurori al-mubihatu litakhallufi anha, masu halatta barin juma'a, min zalika yana daga wannan al-mataru shadid, ruwan sama matsananci. Ai ba za ka tafi cikin ruwan sama ka cutu ba, kai zazzabi ba, shari'a tana tausayinka. Wal wahalul kathir, da taɓo mai yawa shine alwahal. Wal mujazzam, da mai kuturta, alladhi tadurru ra'ihatuhu bil jama'a, wanda warinta za ta cutar da jama'a, ba ta bushe ta tsane ba, ɗanya ce jaggab, tana ruwa tana yoyo kenan ko. Wal maradu, da rashin lafiya, ba lafiya ai shikenan, ciwo ya kori komai. Wat tamrid, da jinya, kana jinya wani naka ba mai kula da shi sai kai, za ka tafi ka bar shi ko. dan adam girma ne da shi, sai ka raine shi ka kula da shi irin yanda uwa ke kula da jinjiri. laqad karramna bani adam, Allah ce hakika mun girmama ɗan adam. bi an yakuna indahu ahadun min alihi maridan, wani mutum ɗaya daga ahalinsa ya zamo mara lafiya, shikenan kaga ya samu aikin yi, sai ya tsaya ya jinya. kazzauja, sai ya azhar kenan a madadin sallar juma'a. kazzaujati, kamar mata. wal waladi, da ɗa. wa ahadil abawaini, da ɗayan iyaye biyu. wani ma za ka ga iyayen nasa biyu duka jinyar su yake. walaysa indahu man ya'uluhu, kuma bai da wanda zai kula da shi a wurinsa, dole sai shi, to sai ya tafi. shari'a ta yadda ya tafi ya kyala sallar ya azhar kawai. fa yahtaju ila takhallufi, sai ya buƙatu zuwa ga barin ta litamridihi, saboda jinyarsa. wa min zalika, yana daga uzurori, idha hatudira ahadun min aqaribi, idan aka kawo mutuwa ga ɗaya daga makusantansa. Allahu akbar, ga nan rai hannun Allah, ido ya juyi, baki ya wangame, numfashi sai da kira ake kallon shi. aw ikhwanihi, ko yan uwansa, duk yana daga uzurori da za su halarta barin sallar juma'a. dan uwanka na jiki na kusa ya kai ga wannan gargara, wannan hali, na za ka tafi ka bashi. qala malikun, imamu malik yarhamuhullahu ya ce, fil rajuli ya haliku yawmal juma'ati, game da mutumin da zai halaka ranar juma'a, ma'ana zai mutu. fa yatakhallafu indahu rajulun, sai wani mutumi ya tsaya a wurinsa, min ikhwanihi, daga yan uwansa, yanzu rufi sha'ani, yayi duba ga sha'aninsa. ila mutuwa zai, sai a kokarin lakana masa kalimatu shahada, ila kuma ya buƙaci abinci, yunwa ta dame shi, a samu wanda zai miko mai faro-faro da ɗan ruwan sha ko haka. in ya kasa ya wuri a ɗan gyaggyara shi, to don haka sai a tsaya a bar sallar juma'a. la ba'asa bi zalika, ba laifi ga wannan. wa minha, yana daga uzurori, law khafa ala nafsihi min darbi zalimin, da zai ji tsoron bugun wani azzalimi wa kansa. in ya fita tabbas akwai masu tarewa su daki mutum, su daka shi, don haka kada ya tafi a fukai. au habsihi, ko daure shi, ya daure shi. ko akhdhi malihi, da karba dukiyarsa. haka suke yi, a zarge mutum, a daura hannuwa da kawahuwa, a shakare shi ko a caccaje shi, duk abin da ke jikin shi da jaka a dauke. to in ya ji tsoron haka akan hanya, haka ne ya zaman shi. duk uzurori ne na ake faɗi mana, duk abin da ka ji guda ɗaya nan uzuri ne, ya halatta ka bar juma'a a dalilin shi. wa kadhalika, haka nan al-mu'siru, talaka ya khafu an yahbisahu garimu, yana jin tsoron mai bin sa bashi ya daure shi. alal asahi, a bisa zance mafi inganci, tabbas karshen ta zai tafi yari, zai tafi prison.
to ya kyala juma'a, kada a haɗu a sha wuya. Wa min zalika, yana daga wannan uzuri, al'ama makaho allazi la qa'ida lahu, wanda bai da ɗan jagora. Amma law kana lahu qa'id, amma da yana da ɗan jagora, aw kana ko ya zamo mimman ya hatadi lil jami'i, daga wa'inda suke gane masallacin juma'a ne bila qa'id, ba tare da ɗan jagora ba, fala yajuzu lahu takhallufu anha, barin juma'a bai halatta gare shi ba. Akwai makawan da tiryan zai maka tafiya mai sarƙa mai wahala ya je ya dawo, to irin shi fa kada ya dogara da wani bai zo ya dafa min sandata ba, bai zo na dafa masa kafaɗa ba, wanda ke kai shi kwalobo da ake yin bara a samu kuɗi, saboda bai zo ba ya ce ba za shi ba, saboda ya san ba zai samu kuɗi ba. Shi ya san inda yake kai shi wuri na samun kuɗi, to yau bai zo ba sai ya ce ba za shi ba. Ba a haka, ya dai tafin kawai, tunda Allah ya sanya yana ganewa, to ya tafi da kansa shi kaɗai kawai. Wa yahrumu safaru inda zawal, tafiya tana haramta yayin zawal, rana ta raba tsakiya, ka kirkiri tafiya ranar juma'a, to kaga da alama dai ba za ka samu sallar juma'a ba, za ka yi babba asara, to haramun ne. Min yawmil juma'ati, a ranar juma'a, alaman tajibu alaihi juma'a, akan wanda juma'a ta wajaba a gare shi. Wa kadhalika, haka nan ya harumu alaihi kalam, zance ya haramta a gare shi, wan nafilatu, da yin nafila, wal imamu yakhutub, alhali liman yana huduba. Al'adar mutane ce, liman sai ya fara huduba za a sako hira, ko kuma ka zo kai a makare, ka iske liman ya shiga huduba, amma wai ka gaida wanda ke zaune, he kai mai sallama, he ya dago kai kun gaisa, he ka bashi hannu. Haba da Allah, ka bata mishi sallah, ba kyau, haramun ne. Ko zikiri barin shi ake, kai tsit ka ji hudubar liman, kawai shi ake bukata. In ma ka ji wani yana shirme yana surutu ana huduba, kakka ce ya bari an sallame, he kai mai nasiha. In ka ce ya bari, a wajen barin ka bar ladan sallaka, duk kurasa. Wa kadhalika, haka nan ya harumu alaihi kalam, hamin nan sawa'un duk ɗaya ne, kana fil khutbatil ula aw thaniyati, ya zama a cikin huduba ta farko ne ko a cikin ta biyu, duka dai maganar nafila ko zance ya haramta. Wa yajlisu rajulu, mutum zai zauna ne, wala yusalli, ba zai salla ba, illa an yakuna talabbasa bi naflin, sai dai ya zama ya kulla nafila qabla dukhulil imam, kafin shigowar liman, fa yutimma dhalik, sai ya cika wannan. Sai da kai raka ɗaya sannan liman ya zo, to sai ka karasa. Yawwa. Wa yahrumu al-bay'u wash-shira', wa yahrumu al-bay'u wash-shara'u, sai da sayarwa ya haramta inda al-adhan ath-thani, yayin kiran sallah na biyu. Sai dai an yadda da ciniki ɗaya, fiye wata za ka saya, ko ruwan sallah a gwangwani a buta naira 20-50, kai wannan cinikin ya halatta a yi shi a alwala, domin a bayar da farali. Wa yufsahu, ana bata wannan ciniki in waqa'a, in ya auku a wannan hali, bayan an kiran sallah na biyu, shari'a ta bambare shi bai ba, a maida mai kayan shi, a damai da kudin shi, ba zai albarka ba. Wa yukrahu tarkul amal, an karhanta barin aiki yawmal juma'ati, ranar juma'a. Al'adar wasu mutanen ce, duk ranar juma'a ba a fita aiki, saboda juma'a ce, makaruhi ne to. Wa tanaffulul imami, wa kaza tanaffulul imami qabla al-khutbati, hakanan nafilar liman kafin huduba, shi ma makaruhi ne ƙwarai da gaske. Amma wannan bugun da nake karantawa yana da gyare-gyare cikinsa, dole da ne amfani da tsohuwar nuska, domin Allah suna ba da karatun da ba daidai ba, ya ita ka tsantsa. Wa kadhalika, haka nan yukrahu lil jalisi, an karanta ga na zaune, an yatanaffala inda al-adhan al-awwal, yayi nafila yayin kiran sallar farko. Yana zaune yana jin kiran sallar farko, ya miƙe ya kama nafila. Yawwa, makaruhi ne. Yukrahu huduru shabbati, an karhanta halartar matashiyar yarinya lil juma'ati, ga juma'a. Ta fara zama yar budurwarta, ta caba ado, ta taho, kai za ta raba hankalin yan maza, za ta yi wasa da su. Wa kadhalika safaru, haka nan yin tafiya ba'da al-fajr, bayan bullowar al-fajr, gari ya waye kenan, an yi as-salatu, ka buga tafiya, makaruhi ne, ba haramun ba.
bayan zawwal shine yake haramun ko kamar yadda ya gabata. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.